mafakar halittu Mahamudu Al-Mustapha kogin tsira. Ya Al-Hakim Ar-Rahmani, abin yi wa bauta Rabbani. Allahu kai ka halice ni, a farkon kafidar kai na kira. Mafakar halittu
gaishe ka sayyidul abrari a gurin iza ka kai mabura Babakar halittu Mahamudu Al-Mustapha kogin tsira. Kaka da ɗaiɗai Mahamudu Khairul wara an kalfardu abin ambatar Allah samadu sirrin Khadijatu al-Kubra Babakar halittu Mahamudu Al-Mustapha kogin tsira. gata gurin dukan kaunu mafakar dukan insa da jinnu bai kyau da haske na idanu dan tsayi da amina fara Babakar halittu Mahamudu Al-Mustapha kogin tsira. Babakar halittu Mahamudu Al-Mustapha kogin tsira. waye ya ja maka bai kau ba ba jarumi in ba kai ba duk masu ja maka ya baba kawon su kuma sun ɗaura Babakar halittu Mahamudu Al-Mustapha kogin tsira. almusu ɗaba mai kyan juna inuwar mu mai kore rana makiyanka hasken kirjina filan su dawwama bil sakara Babakar halittu Mahamudu
081 67 67 0031 daga almajirinku Abdullahi Bello Umar Kafir a wutan Harazimawa, zawiyar Maulana Sheikh Nuhu Umar Kafir radiyallahu ta'ala anhu, karkashin jagorancin Maulana Sheikh Aliyu Harazimi radiyallahu ta'ala anhu, Hausawa Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mafakar halittu Mahamudu albazi da bakokin tsira. Mafakar halittu Mahamudu albazi da bakokin tsira. Mafakar halittu